ga sakon jinjina a gurin katsinawa daga manyan katsinar sun ce a yaba ku haƙuri na zaman gidan da kun kai na tsare ku ba don sa rai aka yi ba domin kare ku an yi hakan ne saboda kishin lafiyar ku daura sun yarda kunto sun yarda katsina zon sun aminta jemo na shaida ciyaman jemo masalin modan sun gazne wannan sabon jigajigai ne na jihar Dipiti gwamna ga shiga SGS ga ciyaman fati ga ciba of staff mun tare lawal sun yaba kokarin mutanen katsina sun bi doka ta zaman gida cikin lockdown sun yi kara Dipiti gwamna ga shiga SGS ga ciyaman fati ga ciba of staff mun tare lawal sun yaba kokarin mutanen katsina sun yi doka ta zaman gida cikin lockdown sun yi kara Dipti gwamna ga shiga SGS ga ciyaman fati ga chief of staff mun tare lawali sun yaba kokarin mutanen katsina sun bi doka ta zaman gida cikin lockdown sun yi kara Bismil jalla wahidin kahara yarda amince da baitukan mu tsara sallala Muhammadu Ahmadu Nura sa ahali sahabansa baban zara katsinawa da mu karfi sako da kira modan sun gaza ta zo da sakon katsina masu kara Dipti gwamna ga shiga SGS ga ciyaman fati ga chief of staff mun tare lawali sun yaba kokarin mutanen katsina sun bi doka ta zaman gida cikin lockdown sun yi kara sanadiyar korona ne haka kullewa ya Allah muna buƙatar ka tsare mu wannan cuta da mu da kai ya hadu Allah mun tuwa rabbi karbi du'a'in mu karbi du'a'in mu rabbana da kare mu wannan cuta tana kisa wata dainawa Dipti gwamna ga shiga SGS ga ciyaman fati ga chief of staff mun tare lawali sun yaba kokarin mutanen katsina sun bi doka ta zaman gida cikin lockdown sun yi kara sai mu zauna a gida da zaman gida idan mun kai shi yafi ka tsanan doko mun ga doka tilce karfi an yi doka a garin katsina mun bita ta ya godiyarsa ya furta don ci gaban katsinar mu baba ya Dipti gwamna ga shiga SGS ga ciyaman fati ga chief of staff mun tare lawali sun yaba kokarin mutanen katsina sun bi doka ta zaman gida cikin lockdown sun yi kara Dipiti gamba shi da SGS sun fada tare lawal da shugaban bashi sun jaddada doka ce wacce gwamnatin jiha ta shimfiɗa gwamna masari na ba ku haƙuri ya faɗa kasanawa mu tsara addu'a mu jaddada sanani baya dawama sauki ga yanan zuwa Dipti gwamna ga shiga SGS ga ciyaman fati ga chief of staff mun tare lawali sun yaba kokarin mutanen katsina sun bi doka ta zaman gida cikin lockdown sun yi kara maganar zaman gida zan yi tabuwa jihar mu ko ina an yi rufewa domin a tsaye da cutar yaɗawa talaka na gida na kokawa mu ƙara haƙuri za ya wucewa a don tsanani kusan bai ɗorewa Dipti gwamna ga shiga
SGS ga ciyaman fati, ga chief of staff mun tari lawali. Sun yaba ƙoƙarin mutanen Katsina, sun bi doka ta zaman gida cikin lockdown sun yi kara. Hakuri kwarai yana cin riba, biyayya ga gwamnatinmu da riba. Maganar zaman gida muka duba, wannan hali da babu wanda ya saba. Katsinan duk ɗakin kara, kunya gare ku ba ku da doro, mun gode. Duk gwamna ga shiga SGS ga ciyaman fati, ga chief of staff mun tari lawali. Sun yaba ƙoƙarin mutanen Katsina, sun bi doka ta zaman gida cikin lockdown sun yi kara. Katsina wani kwasan na sannu a gaishe ku, birni hada karkara muna gaishe ku, maza mata yara manya mun gaishe ku. Mun sha wahala a baya mun shiga tasko, in muka yi haƙuri da sannan za mu wuce sheku. Shirman ma shaƙo zai wuce ta makarama ba a yi ba. Duk gwamna ga shiga SGS ga ciyaman fati, ga chief of staff mun tari lawali. Sun yaba ƙoƙarin mutanen Katsina, sun bi doka ta zaman gida cikin lockdown sun yi kara. Ina ma ina ce ba a yi corona ba, da al'umma zaman gida ba su fara ba. Yamma miya hakuri mu zauna ba gaba, sako daga gwamnatin mu Katsina mun karba. Ga dipiti gwamna shi da SGS babba, sai malam Sheku baba mun tare a tare. Duk gwamna ga shiga SGS ga ciyaman fati, ga chief of staff mun tari lawali. Sun yaba ƙoƙarin mutanen Katsina, sun bi doka ta zaman gida cikin lockdown sun yi kara. Mahaƙurci shi yake dafa dutse, Katsinawa, da ilimin kowa kwara sai Katsinawa, kun gudu ka ƙofofi ko ka da tsaye. Katsinawa, Mun aida mu zagi da musiye, Katsinawa, dipiti na gwamna na godewa, Katsinawa, SGS daga ta musu da fanawa. Katsinawa, Ciko musu taumin tare lawalci da shi TS shi cewa ta godiya sarawa kai sai hawa. duk gwamna ga shiga SGS ga ciyaman fati, ga chief of staff mun tari lawali. Sun yaba ƙoƙarin mutanen Katsina, sun bi doka ta zaman gida cikin lockdown sun yi kara. Mazanmu da mata ina kira sai mu kulawa, annoba ta sauka babu mai iya kaudawa, sai dai Allahu wanda shi ya yi saukewa, kuma koma gun rabbana ilahu iyayewa. Mata da maza ina kiran mu daurewa, zauna a cikin gidanmu bai zama illa ba. Duk gwamna ga shiga SGS ga ciyaman fati, ga chief of staff mun tari lawali. Sun yaba ƙoƙarin mutanen Katsina, sun bi doka ta zaman gida cikin lockdown sun yi kara. Tsayayyar talakawa jikin gwamna ne, Sannu baba, kishin Katsina yake jagora ne. sannu baba, Sun ce ai zaman gida kun ji mutane, sannu baba, ita cutar corona babban ciwon ne. sannu baba, Zan so al'umma kiran su ku gaggane, sannu baba. gwamnati ma tana faɗin kun wata kara. Duk gwamna ga shiga SGS ga ciyaman fati, ga chief of staff mun tari lawali. Sun yaba ƙoƙarin mutanen Katsina,
SGS ga ciyamun fati, ga chief of staff mun tari lawali. Sun yaba ƙoƙarin mutanen Katsina, sun bi doka ta zaman gida cikin lockdown sun yi kara. Gwamnatin tamu ta yaba mana ƙoƙarin zama ba kasawa. Gwamnatin Aminu babu wanda ya rainawa, tallakawa mai ta haƙuri mai jurewa. Jim kaɗan wata ranka gan mu kowa darawa, ai shi tsanani da kunci ba zai dore da kusani. Dubbi gwamna ga shiga SGS ga ciyamun fati, ga chief of staff mun tari lawali. Sun yaba ƙoƙarin mutanen Katsina, sun bi doka ta zaman gida cikin lockdown sun yi kara. Dallatu kayi hali na yabawa, gwamna mai tausayi muna da godewa. Fannin aiki da taimako ba ka gazawa, komai aka ce na al'umma shi ka kulawa. Allah mun godiya gare ka da karawa, karawa masari taimako kar ya gazawa. Dubbi gwamna ga shiga SGS ga ciyamun fati, ga chief of staff mun tari lawali. Sun yaba ƙoƙarin mutanen Katsina, sun bi doka ta zaman gida cikin lockdown sun yi kara. Katsinawa muna kira kuma mu bi doka, cuta ta shigo ƙasa hada jihata, menene maganinta don karmi wauta. Mu zauna a gida mu kama doka mu rike ta, mu bi umarni na gwamnatinmu mu inganta, haka shi zai sa mu kare kanmu ga ɗaukar ta. Dubbi gwamna ga shiga SGS ga ciyamun fati, ga chief of staff mun tari lawali. Sun yaba ƙoƙarin mutanen Katsina, sun bi doka ta zaman gida cikin lockdown sun yi kara. Yana gaban bari ba, lalle Katsinawa mun rike mu duba. Wannan yanayi da muka gan mu na duba, gwamnati na yin kira akan lockdown. Jama'ar magida gida suka yi su gawun. Baban Masari mun yaba da halinka mun yi kara. Dubbi gwamna ga shiga SGS ga ciyamun fati, ga chief of staff mun tari lawali. Sun yaba ƙoƙarin mutanen Katsina, sun bi doka ta zaman gida cikin lockdown sun yi kara. Maganin ƙazama ta miya, na san jin ka daga ta sai an gayya. Duka da korona ba ruwanta da shiya, ba ta dubar maza da matan gayya. Babanmu Masari shi ya samu a hanya, dokar da ka sa Masari mu ba mu karya ba. Dubbi gwamna ga shiga SGS ga ciyamun fati, ga chief of staff mun tari lawali. Sun yaba ƙoƙarin mutanen Katsina, sun bi doka ta zaman gida cikin lockdown sun yi kara. Allah ka yaye mana cuta, domin manzo Rasul ɗauka kamar yata. Yau ga gwamnan jihar mu Gwarzo ya kyauta, ya taimaki al'ummar jiha ya inganta, ya taimakula da lafiya kar mu yi wauta, mu zauna a gida mu kare kai ba aibu ba. Dubbi gwamna ga shiga SGS ga ciyamun fati, ga chief of staff mun tari lawali. Sun yaba ƙoƙarin mutanen Katsina, sun bi doka ta zaman gida cikin lockdown sun yi kara. Mun ga doka mun gode, Katsinawa mun bi ta, gwamnatin nan mun gode. Katsinawa mun bi ta, Mai kwarya ne mu tarbi, Katsinawa mun bi ta, doka ke a ran wande. Katsinawa mun bi ta. Samu shakin dirmo ƙwarya ka ko za ta yi warwas. Dubbi gwamna ga shiga SGS ga ciyamun fati,
chief of staff mun tari lawali. Sun yaba ƙoƙarin mutanen Katsina, sun bi doka ta zaman gida cikin lockdown sun yi kara. Taimake mu sarki Allah, sarki fitar da mu daga illa. Yanzu korona ta zame mana matsala, jihar mu kasar mu fita mu ya Allah. Gwamnati ta yi gargadi sai mu kula, gwamna maza da baya so mu yi wahala. Ya buɗe mu yi sallar idi mun ji daɗi. Duk gwamna ga shiga SGS ga ciyaman fati, ga chief of staff mun tari lawali. Sun yaba ƙoƙarin mutanen Katsina, sun bi doka ta zaman gida cikin lockdown sun yi kara. Mata zaman gida mun saba shi, don al'adar mace gidan mu gyara shi. Aikin da mazan mu ba su yi mu ke yin shi. Mace na kullum ada yana gun aikin shi. Dalili na korona ya zamo yau gani gashi. Wajen girki ne da shi muke yi ba gashi. Yana gefe na muna ta hira murade shi. Idan na yi kure a take yanzu ya gyara shi. Mu lockdown gare mu yayo amfani, ba dan da rashin kuɗi ba da an ƙara shi. Duk gwamna ga shiga SGS ga ciyaman fati, ga chief of staff mun tari lawali. Sun yaba ƙoƙarin mutanen Katsina, sun bi doka ta zaman gida cikin lockdown sun yi kara. Gwamna ga shiga SGS ga ciyaman fati, ga chief of staff mun tare lawal. Sun yaba ƙoƙarin mutanen Katsina, sun bi doka ta zaman gida cikin lockdown sun yi kara. Duk gwamna ga shiga SGS ga ciyaman fati, ga chief of staff mun tari lawali. Sun yaba ƙoƙarin mutanen Katsina, sun bi doka ta zaman gida cikin lockdown sun yi kara. Gwamna ga shiga MBS ga ciyaman fati, ga chief of staff mun tari lawali. Sun yaba ƙoƙarin mutanen Katsina, Sun bi doka ta zaman gida cikin lockdown sun